Musa, hago ta baby can. Ka gani ko kai matsala ta da kai ne mayan mata ne. Amayya mayan mata. Wallahi mayan mata ne. Mayan mata na me? Mayan mata ne kai yanzu ka. To zan dawo ma mayan maza ne? To yanzu ba gashi ba daga hango ta kaga wai ka fara yin dinga mace can. A she na je. Kaga yale shi je ka sani ko ya santa? Yawwa dan gari. A to shike. Sani kuma. Allah da ko na santa mun ka sanayya. Allah da kaje Allah da kaje sai amma duka. Ai ba ka tsaye. A ka rabu da shi ya je. Je ka. Baby. Dama ke ce? Allah ne ya toni asirinka. Zancen da ake faɗa ya tabbata. Kana ganin ƴan mata kake bin su da gudu kana cewa baby ba? Amma mutane munafukai ne baby. Munafukai ne ko kai ne munafiki? In kin ji abubuwan da ake ta faɗa min akan ashe ba haka bane ba baby, daman na tone in tabbatar da cewa ake cewa me? A baby ki gane ki fuskance ni ba haka bane ba. Ƙarya kake yi saboda da ka taho kana gudu ma kana tangadi kana baby. Ka zata wata ce ko? Kuma wata ce shikenan ka faɗa. Ni ba haka bane ba. To wallahi tallahi zaka sani kuma kar ka sake nema na, kar ka sake min magana. Baby da